kai ba ashe abin da nake ji abun ina ga dubi santi kai ba gani ba wallahi na ka canja ba Abdullahi kaga jama'ar mai albarka wallahi kuwa a cikin da Peter Obi kaga jama'ar ya ga kai kana ta wani fara haka ne kai ba dole yi fara ba kai goben Allah kai mutu wallahi bai yore nan fa kai ka tafi gobe to dakata kai kana ta ina da sako don Allah idan ka je can ina Alhaji mai na dom shi nake so ka je wajen shi ka ce accu na san masoyin mu ne na ganin to ka san me zaka ce mai ka ce ya baka ko doki ka doki wallahi kwantar da hankalin ka kai ma na sako tun da abun haka ne na'am idan ka je wurin Alhaji babba ka ce masa ya baka jaki inji ni kai kun ka gara ka jaki wawa ma wai jaki ya kuni zaka ce ba garbo da kai ma ya kuni yawa abokin da na dina da kai baka wasa ai za a tambaya abu ana tambaya ne mai kyau jewa ba nagode na ai na je bai yau za ku sha mamaki musan zamani ya ne maza ba da haushi ya kake kai ka bari abokina gobe mai yori na nufa goben Allah kai mu Allah zaka ji da ni na san kana da masoya a can ka san muna da masoya amma kuma gaskiya zai yi wahala to ya zan yi da masoya na kenan to zan ba sa hakuri kai gaskiya ban ji dadin haka gaskiya bari in ga ma gaskiya har ga Allah saboda Allah dan shinancin nan ne gaskiya bana so ka je koya musu shi yasa ba zan je da kai har ga Allah to me yasa kake wannan magana a'a ni ba zan je da kai ba kawai kai hakuri next in zan tafi sai mu tafi dan Allah ka taimaka Allah ba zan tafi ina da masoya kan masoya na su ga wallahi na to bari in ga ma in ka takura he ka matsa ni kar in ce kar ka ce ko zan tafi ka biyo bayana ko wani abu wallahi sojoji ne suke gadi a bayan gari to sai me sai me zan je to akwai mobobi suna nan su ma zan je tiya ga za su yi sama wallahi da yan sa me yan sanda kuma duk dai zan je ba zan ki zuwa ba to bari in ga ma gaskiya wallahi sai ado dirin ne yan bijilanci a bayan gari to inda yan su ne bijilanci sai ado dirin suna nan suna ta aiki ba zan yi to ga sautu ne shi ai bijila gurin wa wajen baba gaji wajen Allah ba gaji kana nufin abokin babana shi ne to shikenan ga mu mana me ne akwai miliyan 100 a sani miliyan 100 wan banza da 200 zaka tambaya to miliyan 100 da Allah ka rike amana fa zan rike amana karka damu kai miliyan 200 zaka tambaya zai baka yi sai mana ba wai na yadda da kai bane ba to baka yadda da ni ba ka rike amana to kuma dan ma na ce zan karbo ma shi ne nawa zan dauka a ciki 1000 what to na fasa ka zo mana dan uwa ina kamar za mu kusa rabawa da kai to shi kashi 70 da zaka samu ko kashi 1 ne hai baran sarki ba zaka samu kashi ka yadda in dai har ya bada zabi 50 ba damuwa ba damuwa to shikenan ala kadar saduwar mu the end haka okay ni na mai cikin cin kata I am busy